sa mutum ya jima a duniya, sannan ina sa mutum yayi albarka. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث shine ibn Sa'ad, abokin Imam Malik, aminin Imam Malik, babban malami kuma attajiri mai kuɗi. Wannan ba kowa ba Allah yake wannan baiwa ba. Shi ko kuɗinsa ba wai wanda mutane suke tara masa bane ana kawo sadaka albarkacin makaranta, a'a shi ne ba. Dan malami yayi kuɗi amma ba kasuwa ije ba, albarkacin makaranta ne. To shi kuɗin da suka tara maka masu bayarwa an suka daina baka ko suka daina yayinka, naka za ka yi ta ci tunda baka iya ka juya wani abu ba, saboda haka dole za ka dinga yin baya. Shi yasa in albarkacin makaranta kake ci kullum cikin dako kake da tsammani, wanda ya sallama sai ka dinga tunanin wani abu ne. An ce wani malami yana zuwa tafsiri wani gari, sai aka samu 'yan agaji jajirtattu, saboda haka duk sanda gidan da aka sauke shi sai zo su tsatsare